Jafaru. Kai ne nan? Ni ne malam. To ai yanzu nake cewa bari zan sa a nemo mun kai. Yawwa. Aiwa mai sauyawa. Ya naga kana wani harara ta ne? Malam, da akwai abin da za ka yi ni? Kana jina? Ni duk ba wannan abin ne kawo ni ba. Yau. Zuwa nan mai wata harkalla da kai. Ok. Mata za ka kawo mana mu ringa fita da su ne? Mata kuma ba su ba. Ok. Kana ji harkallar da za mu yi da kai? Kuma ta ba wiwi haka. Kash. Oh, kash. Ka kai karamin harka ma ka kai magana a kai kenan. Kamar da irin su kwaya haka. Kai. Asiya ne. Sannan kuma zan sa a cire ka daga marin nan. Yawwa. Yau din nan zan sa a cire ka daga cikin marin nan. Allah ya da. Yanzu dai za ka yi? Zan duk abin da kake bukata zan ma. Za ka yi? To zan sa a cire ma wannan marin naka. Yawwa. Yau din nan zan sa a cire ma shi. Yawwa. Zan sa a kunce ka yau. Yau to a dawo lafiya. Yanzu zan shiga gari ne amma yanzu zan dawo. To ga a dawo lafiya. Yau. Malam za ka ce. Malam a dawo lafiya yauwa. An wahala tun da za ka kwance ni ai ni ka gama mun komai.